Wannan shine mutum na farko da ya bari aka huda kansa aka sa wata na'ura da ke bashi damar amfani da kwamfuta da tunani kadai ba tare da ya taba ta ba kwata-kwata. Dan shine yake buga wata game a kwamfutarsa da tunani kadai ba tare da handle ba ko guda daya. Idan yayi tunanin yayi hagu, nan take dan wasan cikin game din zai yi bangaren hagu. Idan dama yayi tunani, shi ma haka dan wasan zai yi dama. Amma abin tambayar anan shine wane wannan, ko me yasa zai bari a huda kansa a saka masa na'ura kawai dan ya buga game da tunani? Musamman a zamanin yanzu da ake hakin din na'urori, dole ka tambayi kanka cewa shin za a yi hakin din kwakwalwarsa a sashi abin da bai niyya ba? Kai gaba ɗaya ma menene amfanin wannan fasaha? Ina ban mamaki shi bani. I thought a lot about this. Idan da ka bayar ba kwakwalwarsa ta zo ta samu matsala. It was not an easy decision. Shekara 8 da suka wuce, wannan matashi mai suna Roland Aba yana aikin lura da yaran da suka yi kungiya suka taho shakatawa a lokacin hutun makarantarsu. Sai aka samu wata rana suka fita daga inda suke zuwa tafki domin yin wanka. Yana cikin ruwan nan kuwa sai yayi wani motsi da ya zo da matsala, da kashin bayansa na 4 da na 5 suka goce sannan suka koma daidai a cikin 'yan sakanni. Nan take kuwa ya ji baya iya motsa duk wani sassan jikinsa da ya fara daga kafadarsa har zuwa kafa. Saboda idan baka sani ba, lakar mutum da a turanci ake kira da spinal cord tana tsakanin wayannan kasusuwan ne na baya, kuma a lokacin da ya samu wannan matsalar na 4 da na 5 suka goce sun taba lakarsa har ta samu matsala. Duk da wannan abin da ya faru da shi abu ne mara daɗi, amma likitoci a haka ma sun ce abin ya zo da sauki, tunda bangaren lakarsa da yake kula da wuyansa zuwa sama bai samu matsala ba, ma'ana zai iya magana, zai iya motsa wuyansa da dai sauransu. Haka kuwa yana ji yana gani, aka komar da shi gida sai dai a jingine a tayar, babu wani abin da zai iya yi wanda ya shafi motsa jikinsa. A ƙoƙarin neman mafita kuwa haka ya dinga bibiyar kamfanonuwa da kafafen bincike da suke bincike akan abin da ya shafi wannan matsalar da yake fama da ita. Burinsa shine ko da a ce za su karɓe shi a matsayin wanda za su dinga gwada bincikensu a kansa, da fatan hakan zai sa ya dan samu sauki akan halin da yake ciki. Amma haka ya dinga fama shekara bayan shekara har sai da fin shekara 5 suka wuce bai samu kamfani ko guda ɗaya ba wanda suka yadda za su ɗauke shi a matsayin wanda za su dinga gwaji a kansa. Ana nan kuwa wata rana yana kwance sai abokin shi ya kira shi yake ba shi labarin cewa wani kamfani mai suna Neuralink sun fara tantance mutane ko za a samu wanda zai yadda a tsaga kansa ta hanyar tiyata a saka wata na'ura domin su gwada ingancin na'urar wannan kamfanin nasu. Nan da nan kuwa ya ji ya gamsu, duk da cewa wasu mutanen a lokacin suna ganin cewa gwamnatin Amurka ba karamin kuskure ta ba wajen bawa wannan kamfanin dama ya fara gwaji akan mutane, saboda wasu abubuwa da ake zargin kamfanin ya aikata a shekarun da suka wuce. Amma babu wata haka ya tuntubi wannan kamfanin a take, sannan ya fara jira ko zai yi sa'a a hakan masu karbe shi. Irin nau'in waɗannan na'urar da kamfanin suke sandasawa akan duk wanda suka zaba tana amfani da fasahar da ake kira da brain computer interface, ko a takaice kace BCI. BCI kawai na nufin duk wata hanya da za a samu sadarwa tsakanin kwakwalwar wani dabba da kuma wata na'ura ta daban a wajenta. Misalin na'urorin da suke cin moriyar wannan fasahar a yanzu haka sun hada da kirkirarren hannu da kafa, wato bionic arm ko leg, wanda waɗanda suka rasa kafarsu ko hannu ke siya da sun yi tunanin motsa hannunsu sai a yi amfani da fasahar ta BCI a faɗa wa hannun nan ya motsa nan take shi kuma ya motsa. Fasahar ta BCI na aiki ne kawai saboda yadda kwakwalwar mutum take cike da wutar lantarki. Kowane mutum na ɗauke da wasu abubuwa da ake kira da neurons har guda biliyan 86 a kwakwalwarsa. Amfaninsu kawai shine suna magana da junansu ne ta hanyar signal lantarki, ko kuma a turance ce electric signal, domin sarrafa bayanai, koyo, tuna abubuwa da kuma taimakawa wajen motsa sassan jiki kamar tafiya, magana, gudu da dai sauransu. Misali yanzu idan mutum ya yi yunkurin motsa hannunsa, akwai ƙayyadaddun neurons da signal lantarki za ta fita jikinsu domin wannan abin ya faru. Dan ka fi ganewa, ƙanƙantar ƙarfin lantarkin da ke cikin matsakaicin neurons guda ɗaya sai an raba wutar lantarkin batiri ta ga ɗan tsakiya sau 21 kafin a samu kwatankwacinta. Hakan na nufin wutar ba wai ƙarfi ne da ita ba, dan dama amfaninta kawai shine isar da saƙo. Bayan wannan signal lantarkin ta bi ta dubban neurons daban-daban a cikin kwakwalwarka, sai ta bi ta cikin laka, ko a turanci abin da ake kira da spinal cord. Daga nan sai a mika signal zuwa motor neurons, ma'ana neurons waɗanda kalan neurons ne na
musamman a jikin mutum da suke kula da motsi. Daga nan su kuma sai su tura wa jijiyoyin hannu cewa su motsa. Hannu sai ya motsa. Daga nan akwai wasu kalan neurons masu suna sensory neurons da amfaninsu su kuma kawai shine aika wa ƙwaƙwalwa suke wani abu ya faru, sai su bi ta wa'annan hanyoyin da na faɗa a baya su faɗa wa ƙwaƙwalwarka cewa hannunka ya motsa. Idan muka koma labarin wancan matashin kuwa, sai aka yi sa'a kamfanin Neuralink suka ɗauke shi ya zama mutum na farko da za su gwada na'urar su ta N1 a kansa. Sunan na'urar da kamfanin za su dasa masa Neuralink N1. A cikin kowace na'urar ta N1 akwai wasu shiryayyun wayoyi da ake kira da electrodes har guda 1024, kuma kowane ɗaya daga cikinsu ya fi zirin gashin mutum kankanta. Kuma amfaninsu kawai shine idan sakagonsu ya tsaga ƙoƙon kan mutum ya saka masa wannan na'urar, su ne za su zama suna taɓa wani bangare na kwakwalwarsa domin su dinga sauraron signal lantarki da ne maka bayani a baya take faruwa a duk wata kwakwalwa ta dan adam. Duk sanda aka samu signal lantarki a kwakwalwa, wa'annan electrodes din za su dauki signal kamar yadda waya take daukar wuta a jikin batir ta kai jikin kwai, sannan su tura wani bangare na N1 da ke da alhakin daukar wannan signal ya tace ya cire duk wani bangare da ba a bukata, yadda za a fi jin daɗin sarrafa su don a gano me mutum yake kokarin yi a kwakwalwar tasa. Daga nan ta hanyar amfani da fasahar Bluetooth za a naɗi wa'annan bayanan a tura su zuwa wata manhaja ta musamman da kamfanin suka hada, wacce ita ce take fassara wa'annan signal zuwa wani aiki kamar motsa aro a kwamfuta ko tura text a waya ko kiran mutum. A ƙarshe kuma akwai wani ƙaramin batir a ciki don bawa na'urar wuta. A wata hira da aka yi da matashin bayan an masa da shan, ya ce ba ƙaramin daɗi yake ji ba bayan an saka masa wannan na'ura, saboda yadda yanzu yake iya amfani da kwamfuta kamar yadda sauran mutane masu lafiya za su yi. Neuralink ba su kaɗai ba ne kamfanin da suke ƙoƙarin ƙirƙirar irin wannan na'ura. Dan tun shekara 100 da suka wuce, wani dakta a Germany mai suna Hans Berger ya zama mutum na farko da ya kirkiri wata na'ura da zaka sata a kanka kamar hula da ake kira da electroencephalogram, kuma ita ma kusan abu ɗaya take yi da Neuralink N1 din. Bambancin su kawai shine ita ba sai an yi wa mutum tiyata za a sa masa ba, amma kuma siginar da take iya naɗa daga kan mutum ba wani ƙarfi ne da ita ba, sannan da ƙyar ake ganewa in an fassara. Shi yasa Neuralink suka gwanda a ce na'urarsu tana kusa da kwakwalwa yadda za su saurari signal da karfinta kuma su samu daidai idan sun fassara. Sannan bambanci na biyu kuma shine idan zaka tuna, duk wata na'urar Neuralink N1 tana dauke da electrodes fiye da guda 1000, amma EEG kuwa waɗannan abubuwan da kake gani shine electrode ɗinsa, kuma mafi yawa da zaka samu a jikin guda ɗaya ba su wuce guda 260 ba, wanda hakan na nufin na'urar Neuralink ta fi EEG nesa ba kusa ba saurara signal da yawa a lokaci daya. Duk da Neuralink sun fara da marasa lafiya ne kadai a yanzu, amma burinsu a faɗarsu shine wataran za a iya sawa mutane irina da irinka waɗanda suke da lafiyarsu. Kuma kamar yadda mutane suke zuwa su sai waya, haka suke burin kowa zai biya kuɗi a sa masa na'urar ta Neuralink N1. Amma abin tambayar anan shine me yasa mai lafiya da zai iya danna wayarsa da hannunsa zai yadda a saka masa wannan na'urar ta N1? Abin da shugaban kamfanin Elon Musk yake cewa shine za a zo wani lokaci da duk wanda yake da wannan na'ura za ta ba shi damar saving din abu a kwalwarsa kamar yadda kake saving din file a memory card. Sannan ko baka san abu ba, idan aka tambaye ka za ka iya browsing da kwakwalwarka kamar yadda kake yi a waya nan take, sannan ka ba da amsar. Shi yasa wasu mutanen suke ganin ko yanzu yadda ake hakin din na'urori, me zai faru idan wannan ranar ta zo aka yi hakin din abin da yake directly a kwakwalwarka? Ko kamfanonuwa shahararru na yanzu kamar Google da Facebook da suka san sirrinmu sosai, da kai sacin din abu a Google an jima kana shiga Facebook ko Instagram zaka an kawo maka shi a matsayin talla, da saboda sun san abu ne da kake so kuma yake ra'ayinka. Balle wannan kamfanin da zai san abin da kake tunani a kowane lokaci a kowane minti, tare da duk wasu sirrikanka, ba wanda ya san abin da za su yi da wa'annan sirrika. Shin kana ganin irin wannan ranar za ta zo? Sannan idan ta zo za ka bari a sa maka na'urar ta Neuralink N1? Mu haɗa comment section. A taƙaice kenan, a ci gaba da sauraro sai Allah ya kai mu.